Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Habiba fara kike ko Habiba baka ko kuma Habiba da kiran gindin uwarki. Dan tsinin gindin dirmin durin wadda haifu uwarki. Kin yi magana. Na share ki bance miki kuma kina kan yi tsinin gindin dirmin durin wadda ta haifu uwarki dan me cin uwarki a tsaye. Guntsan babar ku daga ke haso dili din dan durin uwarki. Ni sa rikice? Ni sa rikice? Wai ke Habiba fara kike ko Habiba baka? Wai ke wace irin jaka ce? Wace irin dabba ce? Kazama biya ce. Jahila, jahilai kawai, banzaye kawai. Kazamai ma akwai kazama irin ki? Dabba, akuya, kariya. Sai kin ci kutsun babar kun baki rabu da ni ba dan me cin uwarki. Ni ba ya mi baki kawai gindin yara. Sai na ci gutsun uwarki dan me cin babarku nayi alanta a gindin babarki nayi etigi ke babu abinda ma ban yi ba a cikin gutsun uwar da ta haifi uwarki sai kin ci babban ura ubanki kin ji sa'an ni ban iya ashar bane mai kyan kyau da na jusa mu uwarki na rantse da girman Allah ki kiyaye ni na kaman baki da hankali to ni barki jin baki labari har certificate nake da shi na kaman na ke certificate din na sakatiri ke na kamar certificate naki an yaga to in an yaga naki dan gutsun babar ku ni a yanzu ma a cikin sakatiri yake ba ni da hankali ki kiyaye ni ki kama kanki dan me cin babar ku shegiya kazama dabba karya ma irin ki inda ni ce nake shiga irin yadda ke irin na iskanci in rika barin ciki na a bude ina barin wasu abu wallahi tuntun na tara followers din da na tara followers din da yafi naki dan me cin babar ku shegiya mutum ko farin jini babu ke shiga mazagin sodili din ma karya da okay dama no problem ya gane dama haka halin yan bariki yake karuwa yan bariki ba haka halin su yake ki gama ki zagi wancan sai ki koma kina bin shi shegiya yar maula daƙiƙiya jaka dabba jahila ki ana maganar mata ma kar ki rika sa bakin ki kar ki rika sa baki shegiya da karkataccen baki kar ki rika sa baki in ana maganar mata ki bari mata masu aji dirarrun mata su yi magana ba ke karya ba baki san ni bane amma dan gutsun babar ku in kika ci gaba da mu magana ko sai na ci gindin uwarki da saka shegiya wacce uwarta da uban da suka yi zaman dadaro a gidan solo suka haife ta dama an ba a gidan solo ba ya za a yi mace ta zama haka dabba ma sai da gama rawa a saman bulan yan solo yan kilani suka gama uwarki da ubanki liki sannan aka yi warware ki a cikin Batsa dabba ko haka ma ya ishe ki amma idan kina neman ai dan gutsun babar ku daga ke har sodili batta da izza da za ta tanka min bata da shi ke da wannan tsohuwar sodilin da lafiya na sako ta a lissafi kakar ku sodili to ni